za ku wanda zai ce min wallahi malam kawai sai na jima ta sane min daga zuciya kwata kwata awa ɗaya muka yi da tawalla sai na zalunce ta don haka ya zan mata nace shekara ku nawa ya faɗi shekarun ma ba su da ba su fi biyar ba nace to zaka iya abu uku tunda kana da hali yace eh nace zaka iya sai mata gida yace eh zaka iya sai mata mota yace eh nace zaka iya bata miliyan 2 tai jari yace eh nace to ka sake ta yaje sai mata gida na miliyan 4 ya sai mata mota ta miliyan 2 ya bata miliyan 2 miliyan 8 saboda ya ce gabaki daya wato sun yi wani irin bauni suka yi malam irin baunin nan shi yayi yawo a turai yayi yawo a irin ya ga irin abubuwa na tsiraici da na al'adu da na waye irin kansa ya bude da yawa to da ya aure ta sai ita kuma ga ta da addini amma kuma babu wayewa malam ko a tsakar gida take sai ta sa hijabi kuma da ya shigo sai ta kama tilawa in ya taba subhanallah subhanallah wato in yazo da dare shi kuma yana sa a kunna fitila sai ta kashe yaje siyo mata irin kayake dauke ta suka tafi Dubai wai ta ga duniya ya kai ta Saudiya ya kai ta London duk ya ta waye ta ki wayewa shi yasa annabi malam yake cewa ku ba su tilawa izu 20 ku wayar da su izu 40